Ranar Asabar 31 ga watan biyar shekara ta 2024 aka ɗaura auren ango Musa Ibrahim da amarya Samira Alhaji Abdulra'uf. An ɗaura auren a masallacin Juma'a na garin Tokarawa ƙarƙashin jagorancin babban limamin Juma'a na garin Tokarawa. Al'umma da dama sun halarci ɗaurin auren ciki har da mai girma dagacin Tokarawa sun yi addu'ar Allah ya bada zaman lafiya sannan sun yi addu'ar Allah ya ji kan marigayi Alhaji Abdulra'uf Umar. Alam nashrah daya Allah kata,